haka yasa aka kira shirin da suna Allazi. Kamfanin Zanzau Diamond Studio shine mashirin shirye wannan shiri. Shiri ne da ya kunshi ilmantarwa game da adanannan tarihi. Ya kunshi labarin wata yarinya ce Zaliha ta gamu daga manta. Ni gamu da mugun bawa mai sufura bin kwatanci. Ni rashin uwa ka yadda a baka labarin wannan shiri na Allazi. Wanda ya shirye wannan shiri shine Alhaji Uwais Abuja Labana. Shirin ya sami kulawar Hazikin mai bada umarni Mustafa Ibrahim Kaliya. Allazi, Allazi, Allazi yana nan tafe.